ta tsakanina da kai Sadiq. Hi guys, kamar da kuka sani suna na Ofadda. A tare da ni ina tare da wannan bayan Allah da kuke gani. Wani abu ya faru da ita a rayuwarta. Ma dai za ku ji bayani da ita. Bai Allah ku za mu iya sanin sunanki? Sunana Amina. To malama Amina zan so kamar da kika min bayani kuma masu kallo bayani a gurguje. Akwai wani abu da ya faru da ni. Ina da manema. So a cikin maneman nawa dai gaskiya akwai wanda na shi zuciyata ta fi kwantawa da shi kuma na fi son shi. Na fi son zama da shi. To bai dai gaskiya da ƙarfi. Amma kuma Sadiq ya yi sunan shi Sadiq. Sadiq ya yi karatu. Ya dai ta nema aiki kuma bai samu ba har dai ya gaji abinka da ɗan adam. Amma wani matakin karatu ne da shi? To ya yi digiri ya ƙare. To ya yi ta neman dai aiki bai samu ba. To ya bar mu Allah. To gaskiya ina samun tsangwama sosai gidanmu da dai ma family mu don saboda babana har wani ya turo cikin family mu. To kuma ni dai gaskiya na fi son Sadiq. Kowa in ya ce mini in ce ni dai Sadiq na kaso suna ta ce mini Sadiq me gare shi da zai rike ni. Sadiq bai da komi menene gashi nan dai. Kowa da maganar da ya ka tasowa yana haɗi. Babana da ya ga abun yayi yawa sai kira ne ya zaunar da ni. Ya kira ne ya zaunar da ni ya ce ina son Sadiq na ce mishi ina so. Ya ce na tabbata Sadiq ɗin shi yana so na ce mishi yana so. Sai ce tunda na nace in ce masa Sadiq yana son ganin shi. Ina tashi sai na kira Sadiq. Bayan mun ƙara magana da babana. Ya ce mishi gashi abin da babana ya ce yana son magana da shi da daidai abin da za su ce. Sadiq ya ji daɗi sosai. Ni ma na yi farin ciki saboda na ga duk ƙarshen matsala ya zo ƙarshe. Komi. Babana da ya je suka yi magana ya ba shi jari. Ok, da babanki ya kira shi. Ba magana aure mai ba bai mishi magana aure ba. Okay. Tunda ya san ba shi da ƙarfi ba shi da abin da zai riƙewa. Sai ya ba shi jari. Ya ba shi jari ya ce gashi nan ya ta juyawa insha Allahu. Sadiq da ya tafi alhamdulillah komi ya ta ci gaba arziki na ta ƙaruwa. Ya sai mota ya sai gida dai alhamdulillah babu abun da bai iya makan shi. Sai babana da ya gabce in kira Sadiq in ce mishi ya turo. Tunda ya ga yanzu komi alhamdulillah komi Sadiq yana da shi kuma ya mallaka. Sai ya ce in kira shi in ce mishi ya turo. Da na kira Sadiq to yanzu dai akalla kusan 6 months. Wata shida. Da yin magana babu respond. Yana dai ta min yawo da hankali hakanan. Ina mishi magana sai ya nuna mini miyan mallaka. Ai shi har yanzu bai mallaki abin rike mata ba. Kuma kin ka ce da mi ma samu? Yana da mota gida. Kuma sai ya ce bai samu. Haka ya kace min da na ce mishi babana ya min magana yana son ya gan shi ya turo ayi magana. Sai ya ce mini ai shi har yanzu bai mallaki komi na yan aure ba bai da komi ma. Haka yake gaya min. To sai ranar ina zaune gida wata abokiyata ta shigo. Da ta shigo sai take bani labari wai Sadiq aure zai yi. Irin tana son ta ga kila yadda zan yi komi na ma ɗauka wasa take sai kawai na basa. Tana so ko ta gani ya zan yi reaction ɗina. To kawai sai na basa don ni kan ban yadda Sadiq aure zai yi ba. Tunda dai na san ga abin da a tsakaninmu da shi. To irin haka dai ina ta jin magana kusa yanzu maganan ma kamar dai ta riga ta bi gari. Cikin 100% kusan 50 suna zuwa suna gaya min kaga ko dole in yadda. To yanzu ina son a kira min shi aji shin yaya ne da gaskin ne ko Sadiq cin amana ta zai yi ban sani ba. Ina son a kira min shi aji amma ba a nuna mishi ne. Kira shi ajiya. Ok kina so a ɗan gwada min shi a gani don ni kam har yanzu ban yadda Sadiq aure zai yi ba. Ina son a testa min shi aji. To
wasu lokun dai jimi ta ce. So tana so ta ɗan samu ilimi akan sorry ai ba a tabbatar ba game da abin da take so Sadiq aure zai yi. To yanzu mu ma ɗin dai ba kowane lokaci ne ake dacewa ba. Amma dai insha Allah za mu gwada. Gani. Allah ya samu dace. Yanzu za ki bani lambar shi. Sorry ba kowa za ki ba. Sha min numban shi sai in kira in shi. Ni da shi numban shi ba? Assalamu alaikum. Salam. Yawa da Allah muna magana da Sadiq ne. Yawa Malam Sadiq barka dai. Barka ne kuma. Wallahi alhamdulillah. Da Allah ina dan so ne zamu ɗan wata magana so na so in ma cin ma sai dai nace bari in fara neman numban kanmu yin maganan kamin ta kai ga na cin ma. Ke tura ina sauri maka yi sauri. Okay to dama da Allah game da wannan ce Amina budurwanka. Daura kuma? Sai mata ta ko. Ai wannan wata wuri ba. Amina budurwanka wannan Amina ma? Amina Muhammad Bello. Amina Muhammad Bello budurwan nan taka. Oh, past tense. Ai na mamanci da wani labarin wannan yarinya tana na har yanzu. Sadiq, dama yaudara ta kake yi? Dama ashe can duk ƙaryar banza ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq ya ci amana ta. Allah ya yi ta tsakanina da kai Sadiq. Allah ya san ni tsakanina da kai Sadiq, ka cuce ni, ka ci amana ta. Ashe dama haka soyayya take? To ka sani na rasa ka saboda dukiya, amma soyayya ta tafi dukiyar da kake takama da ita daraja. Sun gani. Sorry, dan ya cikin wani.